Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, maza da mata, yan uwa da abokan arziki duka dai ina yi muku barka da yau. To na ƙara dawowa, duk da dai akwai waɗanda suka isa da ni sun yi min magana akan kadan ƙara yin magana akan wannan kes din, amma ina so in tsarge ta ne tun daga a tsage a fede biri ake cewa tun daga kai har zuwa wutsiyarsa. Malamin nan dai ya ƙara fitowa ya ƙara yin wasu bayanai lallai yana so sai ya gamsar da duniya cewa ni mutumin banza ne. Ni kuma ina so nuna masa cewa babu fa wanda ya fi wani a wurin Allah sai wanda ya fi tsoronsa, kuma ita imani a zuciya take ba a sutura ba. Don haka zan sa dukkan abin da ya faru tun daga farko har zuwa yanzu mutane su gani, saboda su tabbatar da cewa wannan mutumin biyansa aka yi tabbas, saboda na riga na yi bincike na, ba kuma zan kai shi kara ba saboda suna yake nema, kuma wallahi babu dalilin da zai sa in je in yi rigima da shi har in je kotu ko wani abu. Amma idan kotu zan tafi ya dauru. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa maza da mata, yara da manya na jihar Kano baki daya. Ina son yin amfani da wannan damar domin in ba ku hakuri a game da wasan da zan gabatar a Hajji Event Center ranar Lahadi. Wannan wasan ba zai yi ba a dalilin censorship board sun tura faɗa musu cewa sun dakatar da wasana, kada in je yi wasa sai na je na yi clearance, da haka a yi haƙuri. Sannan kuma tun kafin sallah ta zo suka kira waɗanda suke wasanni har da gidan solo da muke dan zagayawa, duka suka sanar da su cewa ba sa buƙatar wani mawaki ko kuma wani ɗan fim ya zo wurin wasa ya yi waƙar siyasa, wanda dukkan mu ba wasan siyasa muke yi ba. Abu da na sani shine kawai a kaina ne aka kirkiro wannan abun, saboda ni ne nake hawa kan stage nake wakan cewa in nake waka nake ce in naga dama a gidan Kwankwasa zan kwana, in naga dama a gidan Abba, in naga dama a gidan Sunusi Lamido. Wannan ba siyasa bane, saboda ban kira PDP ko APC ba, ra'ayina ne wannan aka tauye shi. A dalilin wannan ne yasa ko ga gabaki dai wannan sallan ban yi wasa a jihar Kano ba. Ina da wasa kusan guda 5 zuwa 7 duka ne kan sunan dinsu, sai na bar na Hajji Event Center saboda na ga cewa nan ne kadai inda yara suke zuwa, so in ma za a yi wani shin mutunci ko hayaniya ba za a yi a wurin masu albarkacin yara. To shi kuma gashi nan yanzu shi kuma sun aiko cewa lalle in je in yi clearance. To abin da na sani shine na tafi Ghana na yi wasa, ba su taba ce in je in clearance ba. Na tafi Nijar na yi wasa bila adadin, ba su ce in je in clearance ba. Na tafi Kamaru, na tafi kasashe da yawa, duka na yi wasa. Sannan kafin wasa na tun daga ranar sallah har zuwa yau, sannan kafin wasa na artist da yawa da yan fim duka sun yi wasanni, kuma babu wanda ya je clearance a censorship board, sai a damu zan bukata. Saboda haka ta koma siyasa. Wannan dalilin ne ce to tun da Kannywood ta koma siyasa kamar jam'iyya ce ta PDP APC, to ni ba na son rika yin siyasa. Na fita na ce ba zan, na fita daga cikin wannan masana'antar saboda ya yana nan shi aka nada, sai aka ce dole duk wanda zai yi fim daga yanzu sai an tace an tabbatar da abubuwan da basu dace da tarbiyya da al'adar mu ba. Haka suka faɗa goma don adam ya dango daga jin wannan ko sai ce pitch na mafita. Da haka sai gashi ya fito ya bayyana, ni na ga bidiyon, ya bayyana bidiyon a shafinsa yana kiran mutane cewa ya fita daga cikin kungiya ta Kannywood, da haka yanzu yana so ya ci gashin kansa. Da haka yanzu zai fitar da sabon fim mai suna Sabon Sarki. Ko Sabon Sarki ne ko in ba kuskure ba sunan kaji fa akramaka Allah. Abin da ya fitar da ni daga cikin masana'antar Kannywood daban, abin da ka ɗauko ka ce da a dalilinsa na fita daban. Wannan shine ƙarya na farko ko kuma in ce ƙazafi na farko da kai. Sannan kuma na yi sanarwar cewa ina buƙatar sabuwar jaruma a sabon fim mai sunan Sabon Sarki ranar 17 ga wata, tun kafin hukumar tace fina-finai ta ce za ta fara tantance yan fim. Tun kafin ta fara ce za ta fara tantance yan fim, na yi sanarwar ina buƙatar sabuwar jaruma. Kai kuma cewa kai me? Sabon Sarki ne ko in ba kuskure ba sunan fim din kenan. Don haka yana neman 'yan mata wanda shekarunsu bai ɗara 20 ba,
daga 18 zuwa 17 zuwa 19 da aka sai yana bukata idan kina bukata sai ki aje sunanki a shafi kaza. Kun ga bidiyon wasu sun ga bidiyon a shafi kaza da haka idan suka bibiya in saje sai ta zo a yi mata interview a tabbatar da za ta iya abin da ake bukata ko ba za ta iya ba. Jama'a kun ji 'yan mata yake bukata 'yan shekara 18, 'yan shekara 19, 'yan shekara 17, baya son wanda suka ɗara shekara 20 saboda ba za su yi musu abin da ya kamata ba. Wannan shine ƙarya na biyu akar makallahu. Ka ce na ce duk wanda take da sha'awar fim ta zo ta ɗora sunanta da lambar ta da me ni ba haka na cewa ba. Ga abin da na ce har yanzu dai zance na akan sabon sarki audition ne. Mutane da yawa suna magana ba su fahimta ba. Abin da nake nufi a nan shine wadda take son shiga fim sabuwa ko kuma wadda take cikin masana'antar sabuwa mai karamar jiki wanda akalla ta kai shekara 18. Abin da ya sa muka ce mai karamar jiki saboda jarumar fim din ana so ta zama kamar teenager ce, kamar da ya ce wanda idan wani abu ya faru da ita mara kyau ko raping ko wani abu zai zama kamar child abuse ne, saboda a fim din akan haka yake. Shi yasa muke bukatar wadda ta kai shekara 18 amma mai karamar jiki kuma kyakkyawa wanda ta iya rawa saboda musical love story ne. So ku tagging wasu posting wajen ku account din sai ku tagging hashtag sabon sarki online audition 2019. Mu kuma a ciki za mu duba wanda hotonta zai yi macin da audition din, sannan mu zo mu saka ranar audition din a online. Kina gidanku za ki yi audition din, kawai za mu tura abin da muke bukata ku yi, sannan ku yi. A ciki za mu zaɓi jarumar da ta dace. In ba ta taɓa yin fim ba sai mu sai da za a yi tura ta wajen ƙungiyar mu da muke ciki su wannan su a nuna a gaya mata yadda abubuwan suke da iyayenta su sani da shauransu. Idan kuma wadda take cikin fim already su ta zo gidan sauki, kawai sai dai a kira ta kuma a zauna da ita a bata script din ta je ta yi going through kafin lokacin da za to ka ji fa akar makallahu. Babu wadda na ce ta zo a yi mata interview, babu wadda na ce ta ɗora lambarta. Canai duk wadda take da sha'awa, wadda take cikin masana'antar ko kuma wadda take sabuwa idan ta cancanta. Sannan na ce kina cikin gidanku za a tura miki abin da ake bukata na kalmar dialogue ki faɗa da kuma me expression da ake bukata. Kina gidanku zaki, idan kin ci a gidan naku din za a zaɓe ki. Sannan idan yar cikin masana'antar ne ta kwana gidan sauki tun da dama tana yin fim. Idan kuma sabuwa ce wadda take da sha'awa dole za a tura ta ina wajen kungiya sun bata mai tantance ta wa iyayenta sun yadda da me kafin ni a matsayina na mai fim in saka ta a cikin fim dina. Amma akkara maka Allahu kawai sai kai twisting saboda kana buƙatar me bakin fenti a fuskar Adam ya zama. Yi musu abin da ya kamata ba. Kaga ya daura damarar rusa tarbiyyan ƴaƴan musulmai ko? Saboda idan yana cikin kungiyar ba za su bashi ya wancan dabarar ba. Yanzu bari ya fita, idan ya fita sai ya ci gashin kansa ya duk abin da yake so. Kuma tabbas mun ji labarin waɗanda suka kai sunayensu. Mun ji labarin wanda suka kai sunayensu. Sun kai 'yan shekaru 18 ɗin nan da sauransu. Suka jajji ana musu interview. A ƙasan nan aka fito aka yi wannan. Kuma gwamnatin ƙasar la hawla wala quwwata illa billah. Kai akarmakallahu. Gaskiya baka tsoron Allah. Wallahi la azimu babu Allah a zuciyarka. Tunda aka yi wannan abin na social media cewa za a yi audition da aka canja wa abin magana kamar salo kamar yadda na faɗa na dakatar da shi, babu yarinya guda ɗaya wanda aka kira a waya ko aka ce mata ta zo kai ta yi ma magana ma a bidiyo ma a social media ma, babu wadda aka ce har yau. Amma ka ce wai kuna da labarin waɗanda suka tuttura sunayensu aka kira su ma suka zo aka yi musu interview. Allah ya isa. Allah ya saka musu kuma shi ne ya ɗaukar ɗamaran wannan